Kai, me ke tafa da kai? Na ce yallaɓai nan ofishin 'yan sanda ne? A'a, nan kasuwar kwari ce. Na ga a jikin katakar ku an rubuta wannan ginin ba na siyarwa ba ne. Sa'an bayan na shigo na ga janareto da sarka a ɗaura a ƙofar mashigar ku. Ranka ya daɗe ko ma kuna tsoron ɓarayi ne? Kai, ba na son zancen banza, me ke tafa da kai? Yallaɓai, sai fa kun hazarta. 'Yan bindiga na can ƙauyenmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, yallaɓai, ba fa a nan ba, a can rigarmu. A ina rigar taku take? Tana can kusa da garin Gobir. Rigar a kusa da gari take ko kuma a wajen gari? A'a, a wajen gari take. Wane irin kaya suka sa a jikinsu? Me kuma ruwanka da irin kayan da suka saka? Kai, kana so ka koya min aiki na ne? Allah ya maka haƙuri yallaɓai, ban san wane irin kaya suka saka a jikinsu ba. Ni dai kawai na ji harbe-harbe, shi ne na taho domin da sanar da ku. Sai kuma na ji suna cewa mu kwashe shanun garin mu tafi da su gaba ɗaya. A ganinka ɓarayin shanu ne ko kuma masu garkuwa da shanu ne? A'a, masu sadakar shanu ne. Wannan irin iskancin banza ne wannan? Ni fa ba yallaɓai ba daga cikinsu nake ba, ƙararsa kawai na kawo. Ka taimaka yallaɓai ka zo mu tafi, lokaci yana ƙurewa. Kai, ya ishe ka haka, so kake ka nuna min kafi ni sanin aiki na ne? Ana baka haƙuri yallaɓai, ɓarayin shanu ne to. Su nawa ne ɓarayin? Yallaɓai wallahi ba san adadinsu ba, ni fa kawai ƙarar bindigarsa na ji na rugo nan domin da zo na sanar da ku. Da ka yi ƙoƙarin ƙirga su, hakan zai zo mana da sauƙi wajen aikinmu. Ban san adadinsu ba gaskiya. Wane irin bindigogi ne a hannunsu? A igwa da tankar yaƙi suka zo. Iye? Saboda Allah ba, ni da na ce maka a guje na rugo domin da zo na sanar da ku shi ne za ka rinka tambaya ta wani irin makamai suka rike? Gaskiya ne, haka ka ce ɗazu rugowa kai a gwaji domin ka zo ka sanar da mu. Don Allah yallaɓai ku hanzarta ku zo mu tafi kafin su kwashe mana shanunmu. Haka wacce shekarar ma suka zo suka kwashe mana shanu guda 41. Kuma ba ku kawo ƙararsu ba, to shi kenan ba komai za mu taimaka muku. Su nawa ne ɓarayin? Su 1000 ne. Oh, ashe fa ka ce baka gansu ba. To da farko dai za mu buɗe wa kes ɗinka fayil. To ka hanzarta ka buɗe fayil ɗin fa. Yallaɓai wallahi za su gudu. Kai, kar ka yadda ka ce za ka nuna min sanin aiki na. Yanzu abin da za ka yi ka bada naira 5,000 domin a buɗe ma fayil.